danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, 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 laraba. Kai maka laifi kai haƙuri karkace za ka ɗau mataki ko ka yafe mutum in ya cuce ka, Allah yana gani a take. Mu ji tsoron Allah, musan Allah yana ganin komai, kai mai jifa ka dubi samanka karkaji. Baki san halin da rayuwa take ciki ba, in kuma kin sani to ke duk inda kika fito baki fito gidan mutunci ba wallahi. Dan da kin fito a gidan mutunci, gidan da suke da tarbiyya, an dora ki a layin da zaki taimaki mijinki, ke bai kamata ina cikin wannan halin. Ki zamana ke ba damuwa ce ta dame ki ba, kawai ke abin da yake gabanki shine dame ki. Hello Ramos. Na'am, nace ku fa shirya fa, ga mu nan fitowa nan da minti 30. Laraba. Ya san sunanki? Laraba, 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 laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, laraba, laraba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ana ji? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na gaji da irin wannan raina mun hankalin da kake yi.
Ya ka bani lambobi na kira har yanzu ba su samun kuɗin ba. Wallahi sun matallahi na rantse da ɗarkin mulkin Allah ranka daɗe irin wannan abun ba ka gane masoyanka sai ran da ka ji ka a cikin bala'i da masifa irin wannan. Wallahi duk mutanen da na ce su sa kuɗin nan ba ƙarya nake ba, shi kansa na jiyan nan wallahi ranka daɗe naira ta miliyan 2 ce a hannun shi na ce sa muku ni wallahi na ɗauka ma. Wannan ka gane kai ta shafa ba abin da ya shafe ni bane. Ina mai tabbatar ma na rantse in da yawa su kawo kuɗin nan ba kana kallon igiyan nan Allah da ita zan rataye ka a cikin wajen nan. Rataya? Kana ganin wasa ne kenan. Kware kuwa dan ni din nan ma zan daddatse kafafuwanka. Kaga wannan addar da kake gani sara ɗaya kafa ta sauka. La ilaha illallah. Ina fata dai ka shanye ruwanka. Allah bai ruwa ina zai shawo ruwa. Ina ruwa zai shawo kana cikin wannan. Zan sha. A kamo kifin oga nake gaya ma Allah. Gayu. Ina ganin fagayen nan dole sai na dora shi a nasilabin. Kai daidai. Ai general za a buga masa nake gaya maka. Ana buɗa abin da ya kamata kenan. Ka san ni ban san asara ba kuma ba zan yi ta ba. Wannan haka yi. Na rantse ka wuce yau sai ka hawa nasilabin. Wannan ai lissafin a kawo kudin wannan ruwan da ka sha ni fusakka a banza ka sha shi ka san a nawa yake wannan ruwan. gunduwa zan ma nake bikin wata duniya bikin wata lahira in kana da rai ka ji mamaki tashin wani mutuwar wani motsin wani faduwar wani laraba Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Laraba ce, Alhaji Sagir. Ina wuni, an wuni lafiya. Alhaji Sagir wallahi muna cikin tashin hankali a cikin gidan nan wallahi. Ma'aruf ne tun shekaran jiya da ya bar gida. Wallahi bai dawo ba har yanzu. Kuma nan ban sa baya shiga. Dan Allah ka taimaka mana Alhaji Sagir. Wallahi Alhaji Sagir ko bacci ba na yi. Okay, to shikenan sai to shikenan ina jiran kiranka. Laraba ikon Allah. Okay, another mood. Hello? Salamu alaikum, sunana Laraba. An bani layin nan ne, an ce layin police station ne. Okay. Dan Allah dan Annabi yallaɓai ku taimaka mana. Wallahi yallaɓai muna cikin damuwa, muna cikin tashin hankali. Wallahi mijinmu ne ya bar gida tun shekaran jiya bai dawo ba. Kuma layinsa baya shiga. Dan Allah dan Annabi yallaɓai yadda Allah ya taimake ku yallaɓai ku taimake mu. Dan Allah ku dawo mana da mijinmu. Muna unguwar Rimi. Gida mai lamba 513.
Ok, to shi kenan. Mun gode, to sai kun zo. To. In kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani mutuwar wani motsin wani faɗuwar wani Laraba. Ko kun zo ma babu abin da za ku gani. Laraba ta fi ku wayo, kuma ta fi ku sanin aikin ku. Domin da na haƙa sai da na binne. Laraba, in akai maka laifi kai haƙuri karkace za ka ɗau mataki. Ko ka yafe mutum in ya cuce ka Allah yana gani a take. Mu ji tsoron Allah. Ina so ki bani labarin abin da ya faru. Ni da mijina Ma'aruf mun fita mun je unguwa. Bayan mun dawo ya ɗan huta sai ce an kira shi a waya sai ya fita. To tun da ya fita bai dawo ba har wajen maraice ya yi. Bayan na gama girki sai na ce bari na kira shi na je ya kusa dawowa ne. Na yi ta kiran wayarsa baya shiga, yau tsawon kwana 3 kenan bai dawo gidan nan ba. Ita kuma wannan da na ganta a kwance. Na'am? Wannan da na ganta a kwance. Ita kuma fa? Wannan ɗin sunanta Salma. Ita ma matar Ma'aruf ne. Mu biyu ɗin duka matansa ne. Ok, dukan ku duka matansa ne ke. To abin da yasa ba ta magana ba ta da lafiya ne. Kuma ba ta iya ma motsi kwata-kwata. Ok. To ina so idan lokacin aiki na yi zan dawo. Idan kuma akwai abu da ke ganin ko ya faru sai ki sanar da hukuma domin mu gudanar da aikin mu fiye da yadda ya kamata. Insha Allah, na gode Allah. Sai an jima. Laraba? Ina gajiya? Wallahi lafiya kalan. Farar mace alkyabban mata. Kin ga da kike ƙara kyau kuwa? Sai ba ka rabuwa da abin dariya. Ni na kin san duk lokacin da muka haɗu a can haɗuwar su dole sai na kuranta ki. Musamman ma ke da kullun a cikin kyau kike. To ba dole in kyau ba kudan na faranta maka. Haka yake tabbas. Har yanzu ina nan kan bakana. In ba kai ba sai rijiya. Wannan zancen ke karfe kuma ni ma in ba ke ba sai cikin buka mubarak ta Kano. Gaba ɗaya. Lai, kika ce akwai magana da zamu. To, na kira ka a waya na ce maka mu haɗu ana. Su nake mi magana mai muhimmanci. Tunani ne na kuma auna na ga ya kamata a ce na nutsu duk na bar wa'annan ababen da nake yi. Wani Sabi'u na ce ya maganar auren mu ne. Ni na matsu a ce an wuce wannan wajen gaba ɗaya. To wai tsaya haba Laraba. Dan abin da kika bayar dudu nawa yake? Haba. Ki fa babban mace ce ba karamin mace ba yanzu. Kina buƙatar ƙawata miki gida. Lefe ma akwati 12 ya kamata mu yi. To ya kamata ki tattaro kuɗi. Dan abin da ke gara gaba bai ta karya ba. Ga dudu nawa yake? Abubuwan so nake ki fita different a cikin mata. Allah. Laraba ta. Amma Sabi'u tsoro nake. Wani tsoro kike ki daina jin tsoro. Ba ki da matsala da ni. Ba ki da matsala da ni. Kawai yanzu kuɗin nan ki dage ki taro mana su yadda ya kamata. Zan rika zuwa ina karɓa yadda ya kamata. So that da lokacin ya cika har sai dai su ji asalansa. Laraba ta Sabi'u. Sabi'u na Laraba. Wannan abu yayi. Amma Sabi'u, na ce to me zai hana abin da muka tara mu yi kokari kawai ai muna auren nan mu huta dan Allah. Kina son maimaita zance. Na ce ke ba karamin mace ba. Ni kuma ba zan iya miki karamin abu wallahi. In ji na rantsi. Kin ki tattaro mana kuɗi. Wannan da abin da ke bayarwa gaba ɗaya masara ta tashi, shinkafa ta tashi, kayan alatu duk komai ya tashi. Dole sai ki tattaro kuɗi. Sai ki tattaro mana kuɗi. Zan ci gaba da tarawa kamar yadda ka umarci. Yanzu ki kokari ki koma gida. Sabi'u. Bye bye. Laraba,
Laraba. Laraba, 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 laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. ‘Yar uwa rabin jiki. Ya zo in sanar da ke wani al'amari ne kamar daidai na saba sanar miki. Akwai wani babban al'amarin da zai faru da mu. Ko in ce ma da ke? Kai, mu biyu abin ya shafa. Hawa kin ga ko? Dole ne in gaya miki. Kin kusa shiga ta gaba. Ko da yake ma, ke kan da wannan yanayin da kike ciki, wannan rayuwar da kike ciki. Ai matsayinki da mai takabar da ta yi shekara 1 a zaune. Ba ku da bambanci. Ke ko kin ga aikin daɗe da shiga ta gaba. Kuma ni kin ga babu yadda za a yi in shiga ta gaba. Tunda dama can ne na sheƙa shi. Na kashe mijinmu. Dan ba zan ce mijinki ba. Mijinmu. Da kin ga laluran na mu biyu ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan bururruka na sun tabbata jiya. A jiya ne na sa jama'a na suka sheƙa mijinki lahira. Suka yi masa horo daidai da al'amarin da ya aikata. Suka hukunta min shi yadda ya kamata. Bari fara sanar da ke tsari na. Na farko dai, in aka yi kwana 2. In aka ji shi shiru, zan fara cikiyarsa. Kwana 3. Hankalin kowa zai tashi a cikin gidan nan, za a fara tunanin ina ya shiga, ina ya shiga. Sai in je gidan rediyo, in gaya wa al'ummar gari. Ba a ga mijinmu ba, kin ga ku dole hankalin kowa zai tashi, a fara cikiya ko ina ana neman sa. Kwana 2. In hakan ya gabata, zan fara kuka. Wallahi tallahi, in kidnapping ne suka kira ni yanzu suka ce su suka yi kidnapping mijina kuma sun kashe shi. Kin ga? Plans ɗina zai tabbata kamar yadda na tsara su, saboda babu wanda zai yarda da cewa ni na kashe shi. Kowa zai raja a zuwa kan 'yan kidnapping saboda yanzu abin da ke faruwa kenan. In aka suka kashe, su kira kuma su ce sun kashe, kuma ba za a ga gabansa ba. To don haka 'yan sanda ma ba za su tuhume ni ba, ke kuma da kika sani ba ki da mamora, ko motsi da ɗan yatsa ba za ki iya yi ba, bare har ki musu wani alamu da za su gane. Don haka kin ga ba da abokiyar sirrin da ta kai ki. Mataki na 2 kuma shine dai ke. Amma kin san alƙawari na da ni da ke ba zai taɓa ya faɗi ƙasa ba. Ke uwata ce, ko albarkacin jinin da muka haɗa da ni da ke. Ba zan kashe ki ba. Ba zan taɓa sa makami in kashe ki ba. Kuma zan taɓa sa a kashe ki ba, 'yar uwata. Alƙawarin da na miki na baƙin ciki a cikin gidan nan shi zai kashe ki. To shi zai ci gaba da ruruwa a cikin zuciyarki. Kai dan uwa rabin jiki, duk inda ka so masa mugunta fa sai ka canza plan. Allah sarki. Kai zuciyanki na bugawa ko? Da Allah ki share hawayenki. Ki gani ne kuka ne, ni da nayi kisan ma ban yi kuka ba, bare ki da ke zaune. Kai, wannan abu ai ya daɗi. Ai ba ta yanda za a yi wato, kina ji? In je in ɗauko wata tana can. Kina kallon ta kin ga kallon masifa. Yaushe zan ke kuwa aiki domin ki kala hakuri ce. Fatin tawa. Allah dai iban mu tare. Kuma ina gaya miki
a bikinki zan yi miki abubuwa da yawa a ciki har da akwati mai taya guda 12. Ina Salma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Salma! Salma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laraba, Laraba. Laraba, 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 Laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, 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 Laraba. Kai maka laifi kai haƙuri karkace za ka ɗau mataki ko ka yafe mutum in ya cuce ka Allah yana gani a take. Mu ji tsoron Allah.